Salamu alaikum. Lafiya ka zo sai wani tagumi kake yi? Inna lillahi. Koi matsala. Ya? Koi matsala. Ba dai mutuwa aka yi ba ko? Ai gara ai mutuwa. Gara mutuwa? To me ya faru? Abin da ya faru da ni. Ina kuɗin da jiya muka kai abun nan muka da wannan. Wai muka kai shanu? Aka ba mu su ba. 29,000. To wallahi an kwane su. An yi wa? An kwane su. Wannan gara ai mutuwan ma. Al'urai. Ai haka na faɗa ma. Kai sanin kanka ne a duk garin nan a rashin mutunci ne. Ba wanda ya kai kallon pinches. Kai ka riga da ka sani. Bai sa hakuri ba. Amma ko da ka je ka ce wani kuɗi ya bata. Wallahi shi yasa kuɗin na ɓata ma shi na fara tuna kai na sa akwai yanda zan ma hakura. To wallahi duk yanda za ka yi ma ka san dai mu ba a san asara ba ko? To ai bai sani ba kawai faɗuwa za mu ce zai. Wallahi zan faɗa mishi. Wallahi zan faɗa mishi ni nan da kake wallahi barawa ne ya shigo ya kwane su ina barci wallahi. Alƙawari da Zara mai dan wake nawa take bi na? Allah karka faɗa masa. Ni yanzu haka ma can gidansu. Wallahi ba kashe su ne ba kwane su haka. Kai ka sani bari in tafi gidansu. Karka faɗa masa mana. Faɗa masa. Alƙurai ne na faɗa masa. Giya ake sha. Annan akan kuɗi kallon fiske din nan weekend ne. Amma ce adama. Wallahi barawan nan shi bai san ma inda ya kamata ya je ya satan ba amma fa ya yi burau ba. 25. Salamu alaikum. 29. Salamu alaikum. Da gida ya? Da gida? Ya yau. A gare. Kai ne Jafaru ko? Ya kai kasan suna naka. A ban je san sunanka ba. Allah. An shigo gidanku an maka sata ko? Sata an min mana. Ka san shi ne? Ni ne ai barawon ai kuma kana tambaya na kuma banci ni ne barawon da na shigo na masa. Kai ne? Ni ne wallahi nan barawon da na shigo na masa ta. Yanzu ka san ya za yi ne? Ya yi take so da kai. Ka dawo min da su ko? Allah ma albarka. 29,000 ba? Allah ma wai dan Allah ma albarka ka sace ka dawo da su. Ai ni da kake na ni mutumin kirki ne. Allah. Za ka ji ma abin da ke faruwa. Na je na sata kuɗin ka da irga na ga 29,000 to ni kuma 30,000 nake so. Shine yanzu na dawo dan Allah taimaka min da 1,000 nan a ciki ta min ta zama 30,000 din nan dan Allah taimaka. Ko ta linka ga kuɗaɗen ka suna na a cikin nan 29,000. Suna nan. Yanzu akwai 1,000 ne ana samu a ciki to ka zo nema? Ciki to na zo nema. Ba dawo min da su kai ba. Na zo kawai a ciki ta min ran samu ne ko kuma yaya? Haka samu. Zaka samu da ka shiga gida ka je ka laluko kenan. Zan nemo ko bashi zan nemo. Ina da suna nan. Yawwa a shiga gida dai a suna nan 29,000. Ina zuwa. Dan Allah a je a samu ko bashi ne a samu. Kai jama'a ni he kaulan nake cewa in na ba zai bani ba ashe zai bani 30,000 dan halak ne dan albarka kai 30,000 nake so in cika cikin kudin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kuma fa ya gudu fa. 29 ka zo wai a ciki ta ma 1,000. To ta kai. Assalamu alaikum lafiya. Yanzu ana magana report a police station ma yanzu ka faɗa masa yanzu magana ɗauko polisa ma yake yi lafiya na ganka da sanda. Yanzu barawon ya dawo ai. Ya dawo? Ya dawo. Barka mu ya dawo da kuɗin. Dawa wai aina ciki ta masa 1,000 wai ai 30 dama yake bukata. To ba ya dawo da kuɗin ba? Bai zo da kuɗin a jikin shi ba? Al'ura ya zo da su. To kuma baka ni na manta ma da kuɗin kawai ni haushin abin da kai gara barawo. Wallahi ban karbi kuɗin ba. Na rantse da Allah gara mu je mu nemo.